أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Saurare barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin namu na yau. Idan kai baƙo ne a wannan tasha tamu, ka danna mana subscribe sannan ka taɓa alamar ƙararrawar sanarwa yanda za ka ringa samun saƙonanmu cikin sauƙi. Da zarar mun ɗora shi a manhajarmu na YouTube zai shigo zuwa wayanka kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba. A yau za mu yi magana ne tsakanin ƙasar Nijar da ƙasar Najeriya, duba da shiri da suke da ƙoƙarin ganin ƙasashen guda biyu sun ci gaba da mu'amala kamar yadda a kwanan baya da ya wuce suka daina yin wannan mu'amala, sai yanzu kuma ake yunƙurin duba da aka ga ya kamata a ce a dawo da ita wannan mu'amala a tsakaninsu wato don ci gaban sauran ƙasashen guda biyu da kuma sauran ƙasashen Afirka gabaki ɗaya. To kun ga wannan babban nasara ne. Farko dai za mu ce alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Muna fatan alkhairi kuma muna ƙara farin ciki sosai game da wannan abubuwan alkhairi da suke faruwa. Kamar yadda shi shugaban ƙasar Najeriya yake ta miƙa zawarcin shi zuwa ƙasar Nijar, wato yake tura ministoci akan a zauna a yi magana. Har shi ma yake buƙatan shugaban ƙasar Nijar ɗin ya ba shi dama su zauna su zanta akan yadda za a ci gaba da mu'amala, saboda shi kanshi ya san abubuwan da ya a baya tabbas bai kyauta ba kuma ba su kyautu ba. Idan ƙasa ta bar ƙungiyar da kake ciki bai kamata a ce ka ɗauka karan tsana ka zuba mata ba. Tun da dalilin wannan faɗace-faɗacen na san duk mun sani, kawai dalilin da shi Janar Tani ya ansa mulki a hannun Muhammadu Bazoum kuma sannan ya fice daga wannan ƙungiya ta ECOWAS, to su ne musabbabin dalilin da ya sa ƙasar Najeriya ta ƙulla ƙasar Nijar har irin waɗannan abubuwan da suke ta faruwa suka faru. To kun ga dole mu yi farin ciki kuma mu yi murna. Tunda yanzu su ga yanan sun nema a zo a wato a daidaita kuma a sassaita irin abin da yake faruwa. To muna fatan Allah ya sa wannan shiri da za a yi ya zame mana alkhairi ga musulunci da mu kanmu da musulman duniya ma gabaki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. In sha Allah a wani bidiyon namu na gaba za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin.